menene bambancin shirka da maguzanci ko arnantaka ko kafirci? Asalin shirka ma'anarta mutumin da ya yarda da Allah ta wani bangare, ko ya yarda da cewa Allah ne mahalicci, ko har yana bauta wa Allah a wasu wurare ma, amma kuma sai yake ɗaukar wani bangare na ibada yana gabatar da shi ga wani wanda ba Allah ba, wanda wannan ibadar ko ta zama yane wa Allah irinta sannan kuma ya zo yane wa wani, sai a kira shi mushriki. Ko kuma akwai ibadar da ya ware ita kadai yake wa Allah, ta wani bangaren kuma yane wa wani abun wata nau'i na ibada, wannan sai a kira shi mushriki. Mun fahimci wannan da kyau jama'a? Amma ba ma guje wanda za a same shi tun farko bai yadda da akwai Allah ba, gaba ɗaya bai yadda akwai wani mahalicci ba, to a nan in an samu ba ma guje mai irin wannan aƙidar, to ba za a kira shi mushriki ba. Shi a wannan in ka so sai ka kira shi kafiri. Ma'anar kafiri shine arne da Hausa, don ma'ana arne kalma ar Hausa ce, ma'anar ta naƙi. Sadda aka zo ane musu wa'azi, in aka ce zo ka yi sallah ka yarda da Allah, sai ce ar naƙi. Shine sai Hausawan da suka musulunta sai su ce wane ar ne, wane ɗan naƙi ne. Shine sai aka koma ana cewa ar ne, amma fresh ne, ar ɗin daban ne ɗin daban, amma sai bahaushe ya haɗe ta sai ce ar ne, har sai ce arna ne, ma'ana 'yan naƙi ne. To duk wanda ya ƙi Allah gaba ɗaya bai yadda da Allah ko ta ina ba, to shi ake kira arne, ko kuma a kira shi ba maguje. Amma maguzawan ƙasar Hausa sun yadda da Allah ta wani gurin sai suka ƙi. Don haka in an kira su mushrikai an yi daidai, wato sun yadda da Allah mahalicci ne, har suna da wanda suke bautawa sunan shi giji, to amma sai suka yadda akwai wani a sama wanda shi ya halitta, sai su ce za mu tafi bautar giji. To amma idan ta rikice sai su ce to a roƙi ubangiji, to wancan da ya halicci wannan na ƙasan kenan. To me yasa suke cewa ubangiji ubangiji? Ita kalmar uba a Hausa tana nufin wanda ya haifa, tana nufin wanda ya halitta, tana kuma nufin babba. Don haka idan ba mu Hausawa gidi ba wanda zai iya maka bayanin wannan kalmar. Idan mutum jigari ne a Hausa, ko bagwari ne ko bobawa ne a Hausa, wannan kalmar za a samu matsala. Abin da ya sa wannan kalmar an samu wasu waɗanda bebayi ne, gwarawa ne, ba Hausawa ba, sun yi mana karambani sun ce bai kalatta a cewa Allah ubangiji ba, saboda wai uba ai mahaifi kenan. Sai muka ce kai co, ku ba Hausawa ba ne, kuma ba ku je kun yi nazarin Hausa ba. Mu ku Hausawa ne, kuma mun yi nazarin Hausa, mun koye ta, saboda haka muna da garanti akan Hausa. Kalmar uba tana zama mahaifi, uba babba, uba mahalicci, uba na sama, duk ana faɗin haka. Da haka sadda maguzawa ke cewa ubangiji, abinda suke nufi shine Allah, mahaliccin giji suke nufi a nan, ba uba mahaifi ba. Kakan dubi kuma uban da ya haife ka ce wannan ubana ne. Ina ma'ana uba a nan shine wanda ya haife ni. Kakan dubi kuma mai gidanka da ya baka jali, sai ka ce wannan uban gidana ne. Ina ma'anar haka shine ke sama da ni. To kun ga rashin gane ma'anar kalmar uba da kuma takura kalmar a matsayin uba shine mahaifi, waɗannan yara waɗanda ba su yi karatu ba su san kuma Hausa ba, sai suka zo, sannan ba su san tarihin Hausa ba, sai suka zo har rubuta littattafai suke akan wai kada a cewa Allah ubangiji. Jama'a, ni da nake muku magana ba fariya nake ba, na iya Hausa gangare. In na shiga cikin maguzawa, in na ga dama narkewa nake in yi Hausa irin tasu, ba sa karkarar Hausa.
ba hausa ma irin ta zamani ko ta 'yan gari ko 'yan boko ba. Saboda haka ba ma gujin kasar hausa ana iya ce mai arne. Saboda me? Ma'ana arne shine dan naki, wato ya ƙi ya zo ya sallah tare da cewa ya ce yarda da Allah. Ana iya ce mishi kafiri, don ma'anar kafirin shine arne. Ana kuma iya ce mishi mushirki. Amma inda za a samu ba magujan da bai yarda da Allah ba gaba ɗaya, kamar wanne? Kamar mutumin ƙasar Rasha ko mutumin ƙasar China, wanda gaba ɗaya bai yarda akwai wani mahalicci ba. Ya ce he is been created by nature, ya ce haka kawai ya faru, juyin juya hali ne na ƙasa kawai, revolution ne ya fitar da shi, babu wani wanda ya yi shi. To wannan ba za ka kira shi mushirki ba, sai dai ka kira shi kafiri ko ba ma guje. Ina fatan mun gane, ba don koyi ba don babu Allah a cikin zuciyar shi. To wannan shi ake kira shirka jama'a, ko kuma in ce wannan ita ake kira shirka. Kaga ashe wannan babi zai yi magana akan hada Allah da wani babban laifi ne. To in ya zama kana bautawa Allah kuma kana bautawa wani laifi ne, to ina kuma ya zama ka tare ga wani din gaba ɗaya ba ruwanka da Allah. Kaga wannan laifin shi yafi wancan. Ina fatar mun gane. To sai malam ya ce wa huwa an taj'ala lillahi niddan, shine ka sanya wa Allah kishiya wa huwa khalaqaka a halin